Raven. Shegen yaro, da mudun sun gani sai ce ka shegen yaro. Ko wani kidi in hawa in kashe shegen yaro. Na dade ina ta training ne shegen yaro. Shege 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 ni suka ce mun shegen yaro. Da mudun sun gani sai ce ka shegen yaro. Ko wani kidi in hawa in kashe shegen yaro. Na dade ina ta training ne shegen yaro. Suka ce shegen yaro. Ina da uwa da uba suka ce mini shegen yaro. I'm a fresh but sabon ka nake sa da ni bana aro. Shiga gidan nan ka ce ana kiran Maryam. Ka shigo riki ta kamar nazo da aro. I'm shining kamar jalaroto live ni ne mai kano. Nazo na hotoro ina da gayu da mata a Kano. Ina da su kowane gari ina nan kamar AA Rano. I'm better than you when you talk about me to kazo mu yi karo. Yo babe ta ganka ta fola mun tana ma gwalo. Godiya nake mutumina. Da sai tana zuwa? Eh. To godiya nake in dawo next zamu ƙara haduwa. Dole ina yanka mutumina. Shegen yaro. Da mudun sun gani sai ce ka shegen yaro. Ko wani kidi in hawa in kashe shegen yaro. Bari dan gyaggyara jikina saboda kattare na ka san mu harkan nan. Yo kur karka damu wa'ensu su soka wa'ensu su kika. Walla kafa haba soka. Gudu kaman bazuka. Hold the mic when I drop it so hard that make all the people they wonder why they hear my start. Gani na na shigo me na rasa. Lokacin sallah ya. A'a. Ba wai na wuni. Lafiya lau. Amin lafiya. Lafiya. Kai ne mai kiran Maryama? Eh ni ne mai kiran Maryama. Ba matsala za ta fito yanzu. To shikenan Maryam nake baba. Allah ya saka. Shegen yaro. Na da ina ta reni ni shegen yaro suka ce shegen yaro yaro wannan wandan haka kaman zai fado jahi sama mana wai wannan wandan haka yake ka dura ce hakan hisa ba kai sama a'a ba ma bari ya kai sama ne shi yasa haka ake son ka dan yayi kenan a'a ba wani ka dan koyi wankan ne haka mai ruru ba a sa mai ruru ba asa igiya mana asa a daure baba ba za ka gane ba baba to ba ma sa bel mu maliyans ne menene maliyo kuma maliyans ne baba kana bata mana suna maliyans menene shi mene haka yake nufi ne wata kungiya ce ta marasa tarbiya marasa daya marasa mutunci yauwa ka gane kuma kai ma kana ciki sosai ma ka tura a kira Maryam a to shi ai aure nufi ne na Allah ni na san aure nufin Allah ne ina zuwa eh Allah ya nufa sai ga ka samu rago ta auren da nake baba sun shagala muka sasakata ba mu kasa kullun can a sama haba dakata na shigo aini ne shugaba jagaba top aini gungane ni I'm the best aini gungane ni shegen yaro da mudun sun gani sai ce ka shegen yaro.